Ajaba kaɗan da Allah. Ajaba. Allah a ci. Allah ajaba. Our American wife. Look at her here. You can see her very well. BBC ne. Waye wai? Wani saboda ya magana wa shi ne wani ya yi isa. Saboda yana ɗan bari mana. Zuma ya ce maka. Allah ka ya kuri ha. Saboda ya magana da rike shi ne wani kawo shi ya ga shi. Amarya sadaki naira 50,000. An biya na kada an gaba. Kin gaba amarya. Allah sadaki 50,000. Sadaki 50,000. Allah ya sanya alheri. Yawa, ranka dai ka bari ta ba mu kuɗi kake bukata. Haba yalla, haba arama. A'a. Ka bari ta sallame mu bana. Hey! A gaya amarya gabara dai. Amarya ne za ki ba mu albarkacin wanki. Sadaki 50,000. So how happy are you today? Tell us. You are very happy. So have you been looking forward to this day for a very long time? Can you explain to us how proud are you today? You are very happy. Oh, okay, Isa is now your husband.
Okay, you have a nice family. So how are you enjoying your stay so far? Okay, but we heard you are not going to be any celebration apart from this. Why? Okay, there's a family. Okay. So how do you look forward to staying with him together in America? Okay. How are your family celebrating there as well in America? Once he arrives, yes. Okay, you came alone? He came alone, yes. Okay, but you are going to be sending your children pictures and videos from this event? Yes. Okay, okay. So wish you a very memorable and happy marriage life. So for the first time today you are inside the mosque, for the first time in your life. So how did you experience, how was the experience? Inside the mosque? Let's go. Okay. Allah kun matsi Allah kun Hamisu dogo Allah kun mai kyale da Allah Allah ku kubuda BBC ne bari yayi magana BBC ne wai ya wannan ne wai BBC ne aiki yake BBC ne magana abuda su zo a hankali da Allah dinga yi a hankali kai akwai zafi bana dole maka magana Yes, we have to interview her. Go interview. Come. kada wanda ya samu na waya. Ba ku bana so wani sawa. Da Allah kada kuka samu na waya. Dan Allah ka samu na waya.
Dan Allah ka ya guri mai. Ka ya guri kai sai baya mana. Samu tuya kuna samu su. Dan matsa baya, yi baya. Mu je waya na waya rasu. Do you think it's a right for you to get married to a Nigerian? Are you happy to get married to him? Then how would it be now? How would it change your life now? Oh, better. Much better. It's very nice. Sun ce ba sa so a sa musu waya. Ciyaman gafara da Allah. Su bari kowa ya gani. Menene kike nayi? Bayan. Anan ne kusa da mu. To. Kai bude min mata magana. Bude mata magana. Kai ka ba wace da abu da mai. Buba moto Jeka.